Social media shafukan sada zumunta a harshen Hausa. Wani bincike da aka yi a Amurka ya fitar da hatsarin shafukan sada zumunta ga matasa. Shugaban ma'aikatar lafiya ta Amurka ya ce, kafafen na haifar da manyan ƙalubale ga lafiyar jiki da rayuwa. Ya ƙara da cewa babbar matsalar shafukan sada zumunta ga rayuwar al'umma, kaɗan daga ciki suna samawa matasa taɓa rayuwarsu kai tsaye. Da yake zantawa da yake faɗar ƙalubalen abubuwan da matsalolinsu da illolinsu, ya ce shafukan na sada zumunta suna haddasa matasa matsalar rashin cin abinci da jefa matasa cikin rashin yadda. Binciken ya ƙara da cewa matakan da ake ɗauka wajen rage damar da matasa ke da ita na amfani da shafukan sada zumunta ba sa aiki. Masanin jagorancin binciken ya kuma ce akwai alfanu da yawa ga shafukan sada zumunta ga rayuwar mutane masu yawa.